cikin sana'o'in ka tunda na ganka naji kana taso na zo na gani gurin ka Alhaji Musa sarkin mayu banin mu'allabiya ka Allah ya ja kwanin ka ya kauda duk makiyan ka magidan mu kacin uban su dukan su ba su gaban ka Allah shi ya gina ka sabna balir jikan duna kai taimako ka kara da an so gaban ka a warke maganin ka in ka ba su saka shati lasu sake su sanna sarkin mayu wai ce da kai ba kai ba waza ya ja da ikon Allah Musa baka da shakka an ja da kai an barka abada maganin mayu insha ni ma in doshe gaban su ni mai rakar nan shakka Alhaji Musa jikan duna ni ma a cikin wage na nayi gargadi na kara Musa in ka gan su kar da ka bar su ka zage uban su Allahu ka kama shi ko ya saba ka taran su a cikin dare ko rana mai ya gauka a dole ya tsere kowa ya taba ka cikin lamura na sa dole ya zare ka jira ka mu ka gyara zama Musa na magai da maza yau dai tambara maka yi maka Allah ka razakin kuma ka jira ka mu ka gyara zama Musa Sayang.